Arewaci 24 duniyar nishadi. Kar ku manta ku danna mana subscribe sannan kuma ku danna mana karrawar sanarwa. Mun gode. Tunda kai na sa gaba banya babu fargaba yaki ba zai ci ne ba. I'm so happy, I'm so excited. Thank you everyone that comes today. And I can't wait to see you guys tomorrow again, and next tomorrow, and tomorrow, another tomorrow, another tomorrow, another tomorrow again. See you. One love. Mama chikaina tini. Tiyata zaki deni. Ah.
agun ki bana gani mai bo ngare ni ke magani sallah tawarkar da ni Allahu ni masani gaibo amma wata ba kuwa zani dake ko a ina a ganni dake ba magana hirar mu dake in na tuna sai injina fara zama domin kin halinki domin kin sunanki domin kin tafiyarki kin fuskarki na da sanki ya ta albarka ce cikin dubu na tan zani dake ko a ina a ganni dake ba magana hirar mu dake in na tuna sai injina fara zama domin kin halinki domin kin sunanki domin kin tafiyarki kin fuskarki na da sanki ya ta albarka ce cikin dubu na tantance saminki babbar sa'a ce mata kauce kauce gafanan